Akwai wani abu guda ɗaya wanda ta hanyar shi da cikin ikon Allah yake taimaka ma 'yan kasuwa su samu kuɗi su zama har matakin billionaires. Duk wani ɗan kasuwa da zaka duba irin Dangote, Buwa ko mai kuɗin duniya ce irin su da sauransu, cikin wanda wannan abin suka yi amfani, wanda ya masa aiki cikin ikon Allah kuma suka kai matakin da suka kai. Amma kafin nan, barka da zuwa HS Global. Wannan media ce wadda muke gabatar da abubuwan da suka shafi kasuwanci ta hanyar da zaka bi ka inganta kasuwancinka in any modern way, a hanya mai sauki ko kuma a hanya ta zamani. Idan kai bako ne, kai like, kai share, sannan kai following a wannan page domin samun sababbin update idan na daura. Ba da ɓata lokaci ba, kamar yadda ne magana a baya, shi abin ba wani abu ne ba face abin da ake cewa leverage. Me ake nufi da leverage? Leverage a takaice hanya ce wadda ake amfani da shi ne yadda zaka jalabta lokacinka, yadda zaka jalabta kuɗinka domin su baka wasu kuɗaɗen da yawa. Shine misali ta hanyar ɗaukan ma'aikata. In ka ɗauki ma'aikaci me kun kai ka ce komai kai za ka yi, a ma'aikaci zai rage ma wani abu, ta nan za ka samu sauki, wanda kuma shi kwastoma zai ji daɗi, zai taimaka ma wajen saurin yin aikin, saboda wani lokaci kasuwanci na tafiya ne da lokaci. Hakan tabbas yana taimakawa, saboda wani abu ko kuma wani ɓoyayyen sirri da kenan shine cikin ikon Allah shi wannan kila yana da iyali, ta hanyar shi kaga akwai arzikin wannan iyali, kila ƙarshen shi yake ci da matar shi da 'ya'yan shi da sauransu, to sai ga Allah ya taimaka ma, yana koro ma da wannan yana taimakawa matuƙar da gaske. Masu kuɗi da yawa za ka ga suna da kuɗi sai ka ji mutum ya ce mutum 10,000 ke ƙarshen da sauransu. To ka fara kasuwanci kaɗan, da ka fara ka ga ya zama babba, ya fi ƙarfinka, sai kai ƙoƙari ka scaling ka ɗauki ma'aikaci. Ka yi ƙoƙari ka ɗauki ma'aikaci. Wannan shi ne babban abin da yake taimakawa wajen haɓaka kasuwanci, kuma yake bambanta tsakanin ƙaramin ɗan kasuwa da babban ɗan kasuwa.